a biyu yau mun shiga cikin darasi na uku a cikin darasin mu na biyu mun yi wani bayani game da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ke karantar da mu yake ce mana kad afla man hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa kana abi duk mutumin da Allah ya shiryar da kai da musulunci kuma abinda kake samu na abinda kake ci ya ishe ka kuma ka zama mai wadata to ka gama da duniya muka kawo misali wanda maluma suke karantar da mu an-nafs tajza an takuna fakiratan wal fakru khairun min gina yutiqiha wa gina an-nufus hiya al-kafaf wadatan zuci shine watan wadata da abinda Allah ya baka ka kuma accept ka appreciate da abinda Allah yake baka a cikin rayuwa idan an ka same ka da wannan rayuwa wallahi kai sarki ne a duniya saboda in ka duba sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna magana a cikin hadisul qudsi ya ibnu adam khalaqtu samawati wal ard wa lam aaya bi halqihin afa yuini ragifuna asuku ilayka kullahin Allah ce na halicci sama na halicci kasa ban gaji ba shi dan annabi adam kana ganin dan buhun shinkafa da zan baka da kai da iyalinka kana ganin ne Allah wannan yafi karfi na ku bai fi karfi na ba Allah ce ibnu adam li alayka farida walaka alayya rizqun wajibi ne kai mini ibada ni ma Allah wajibi ne kuma in azurta ka in baka abin da zaka ci Allah ce amma in anta radita bima qasamtuhu lak in dai zaka yadda da abin da ni Allah na baka ka yadda da shi arahatu kalbaka wa badan na bari hankalinka da zuciyanka ya huta wa kunta indi mahmud ka zo gobe kiyama kana cikin wa'inda ni Allah na yadda da su amma wa illam tarda bima qasamtuhu lak idan baka yadda da wanda ni Allah nake baka ba fa wa izzati wa jalali na rantsi da sarautana da buwayana la usallatanna alayka ad-dunya na saki maka duniya tarqud fiha raqadan wa husha fil barriya haka da ka rinka gudu cikin duniya kamar yadda dabbobi suke gudu summa la yakunu laka illa ma qasamtuhu lak wa kunta indi mazmuman baka samu face wanda ni Allah ne da daka samu kuma ka zo gibi kiyama kana wulakantace a wurina sai sa jama'a ba yanda za a yi mu samu dadin rayuwar duniya wallahi ba sai shi in mun shiga aljanna wani lokaci naji America a cikin darussan mu daga America sai nace musu mutanen mu Africa da kuke America Allah ya yi muku komai abu guda ya saura wallan ba ku yi ibada da kokarin da za ku yi ku samu aljanna ba dadin America da kuke gani manya-manyan dogon gidajen ga zai rudar da ku ne ku manta da bautan Allah turawa ga irin halin da suke ciki ga halin to kai cikin wanne kake naka ne shine chancin da Allah ya baka kai wa Allah ibada ka samu aljanna a ranar tashin alkiyama sai sa jama'a abin da yake wajibi akan mu ne yanda zamu yi mu samu kusanta da Allah mu samu aljanna sai sa sahabin annabi akram da mujahid suka ce la wani baka jin dadin rayuwar duniyar ga wallahi sai ka shiga aljanna sai sa Allahumma rizquna aljanna Allah ka bamu aljanna da zamu samu kusanta da kai ranar tashin alkiyama sai sa in ka duba in ba wannan baka dubi wahalan da muke sha a duniya sai sa wani mala ya ce fala budda lil insani an yalqahu samaniya ba yanda za a yi mutu in kana duniya abu takwas sai ya same ka fala budda lil insan an yalqahu samaniya rayuwanka na duniya abu takwas ne wannan takwas nan ba yanda za a yi sai ka shiga mala yace sururun wa huzunun wa ijtima'u wa firqatun wa yusrun wa usrun summa sakum summa al-afiya kaga wa'inga ababa guda takwas la budda lil insan duk inda ka kai abu takwas ga sai ka shiga cikin su sururun wa huzunun farin ciki da bakin ciki ba yanda za yo a same ka kana murna gobe sha a same ka kana cikin problem shi wannan tabi'a ne yo a same ka kana jin dadi gobe a same ka kana damuwa ina jin shuraim last kamar watanni hudu ko biyar nazo nan studio nazo muka yi karatu da farin ciki da murna amma yau da nake zaune da kanka ina karatu da kai kuma akwai bakin ciki a cikin zuciyana saboda musamman nazo ta'aziya ne nazo kuma gaida ƴan uwan wani aboki na amini na da ya bar duniya yanzu da muke magana da kai makabarta na fito naje makabira naje ne mai ziyara ne mai addu'a to kaga sururun wa huzunun akwai jin dadi akwai bakin ciki wannan tabi'a ne ga kowanne dan annabi adam mai gida na murna gobe ka same shi yana cikin bakin ciki sa'anan al-ijtima'u wa furqa akwai haduwa akwai rabuwa da mu zo mu hadu mu ji dadin juna mu yi farin ciki mu yi murna zuwa gobe kuma shi kace an rabu rabuwa kuma iri iri ne akwai rabuwan za ni gane in jin koma in Allah ya kaddara zaka dawo akwai rabuwan da in an ka je lahira ba a sake komowa sai sa wani malami ya ce kullu zai gaibatin ya ubu wa gaibul maut
la yaubu. Duk tafiya in Allah ya kaddara kana da rai ka komo. Amma tafiya mutuwa in an tafi ba saki komowa. Sai sama lace al-ijtima wa furqa. Sannan al-usrun wa yusrun. Akwai samu akwai rashi. Yo kana da kudi gobe baka da kudi. Yo kana da mulki gobe baka da mulki. Yo kana da matsayi gobe baka da matsayi. Yo kana da daula gobe daulan ya kwance maka. Yo kana cikin jin dadi gobe baka jin dadi. Sai sa sururun hun sunna sa'annan summa sakum wal afiya. Sa'annan yo kana ciwo gobe akwai lafiya. Yo ga ciwo yo ba lafiya. Yo kana lafiya gobe ciwo. Sai sa wayan ga in ka duba duka ba wani mutumin da ke duniya da ya escape a cikin wannan lamari. Sai sa an ka ce fala budda lil insan an yarkahu samaniya. Ba yanda za a yi dan annabi Adam. Wanga guda takwas in ga da na karanta ne na shiga cikin shuraimu ka shiga kamaraman na ya shiga kowa ya shiga cikin wayannan ababa guda takwas. Sai dai mu roki Allah subhanahu wataala ya kawo mana saukin rayuwa ya kawo mana komai mu same shi ta yanda Allah yake bukata kuma ya samu bayi ne wayanda muke bautan Allah muke bin dokokin Allah muke halaltar da halali muke kuma haramtar da haramu. Ina ganin mun dakatar da darasin mu a wannan lokaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.